Dubstudio. MULEKA INDIA. An sabar bada maka albarka. A kapta! Kai gaba kawai ka kara. Na ga yayin da zai ce wani abu. Yawwa, gashi shan kara. Me kuka da hushin garin ne? You idiot! Can't you see? We are watching here. Don't you have common sense? Are you mad or what? Ya ne dan uwa, turanci aka na ta zuba. A wace makaranta aka haibo ka? First, you speak properly. Okay? And behave yourself. Ina mai gidan yake? Why? Why do you want to see my boss? Talk to me. Na zo ne na ba mai gidan naku wani abu. Then give it to me, okay? Give it. Da kwai kari har dozin in baka riga. Me kuma ya kawo kanin Shankar? Na zo nan ne don na aura maka yata ko baka gane ba ne. Za ka aure ta? Me yasa ba ka amsa kirana? Shankar wa? Wanda ya ci da kai shi kake so ka cutar? Shankar gaskiya abin da ka nema yayi yawa. Wasan kwaikwayo kake so kai min hamago? Waye ma kai? Naman kirjinka ko kwatan kilo bai kai ba, a hakan wai kai dan daba ne? Ubangidan nawa ka masga, kai nan wani jarumi ne? Kai! Ni nan na fi ka da banci, ka fara fada da ni tukunna. Me kake wani kallo na haka to, kai? Baki san waye ni ba ko? MULEKA INDIA. To an yi kenan. Where is Bai? Gaskiya abin da ka nema yayi yawa. A'a kai, waye ce ka faɗi? Ba fa malam da nake wani isa ba na faɗi ma ni. Isa. Da akwai hari. Da akwai. Ɗaya, biyu, uku. Baba ciki. Ku kwamuso ku san gamo ku kundume ku suburbune. Algaita. Buzo dan pillo. Shayara, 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 shayara.